ashe na Sauti daga Madugu mai Fadima Sound Studio. maza bayan ka dodo Ahmad Usman muke so. awe do makiya na bana sai mun danna kwado Maza bayan ka dodo. Ahmad Usman muke so Awe do makiya na bana sai mun danna kwado. farko na sanya Allah sarkin sarki makagi Maza bayan ka dodo. kai ne ka bani baiwa waka nake bazagi Ahmad Usman muke so. yau za mu danna kansa kwado mu sami zogi Maza bayan ka dodo. ga taliyar gidan mu yau lallai ta ji magi Ahmad Usman muke so. gamji kake maliya ai lallai ka zarce kogi Maza bayan ka dodo. mu fito ku fito mu bi ta NNPP mai kwando Maza bayan ka dodo. Ahmad Usman muke so Awe do makiya na bana sai mun danna kwado. NNPP ta fito yau mu ita za mu zaba Maza bayan ka dodo. mun samu babban kifi Ahmad shi ba shi kwaba Ahmad Usman muke so. Nasarawa sawu duka mun yarda ka ja mu baba Maza bayan ka dodo. da magajin garin mu halinsa ba ya zamba Ahmad Usman muke so. aikin ci gaban yankin mu shi yau za ya karba Maza bayan ka dodo. babu ni abin su o'o ku zo mu take kwado Maza bayan ka dodo. Ahmad Usman muke so Awe do makiya na bana sai mun danna kwado. sarkin yaƙi ka ja mu je yau hankalin ka kwance Maza bayan ka dodo. wazirin azara yau ka zama abin kwatance Ahmad Usman muke so. jarumin mu ya fito shi yau ake ta zance Maza bayan ka dodo. awai ku fito ku zaɓi dan ku ba mai muku kwace Ahmad Usman muke so. dan doma sai ku zo ga Ahmad ai kun yi dace Maza bayan ka dodo. kiyana Ahmad muke so kuma danna kwado Maza bayan ka dodo. Ahmad Usman muke so Awe do makiya na bana sai mun danna kwado. mai kamar zuwa ake aiki babu wasa Maza bayan ka dodo. wancan zaben da mun kai tamkar mai shuka dusa Ahmad Usman muke so. baya iya kawo motion sai barci har da dusa Maza bayan ka dodo. mun zaɓi Ahmad a NNPP ko amsa Ahmad Usman muke so. mu wanda kwado ya sayar shi za mu amsa Maza bayan ka dodo. mata da maza ku zo ga NNPP mai kwando Maza bayan ka dodo. Ahmad Usman muke so Awe do makiya na bana sai mun danna kwado. Maza bayan ka dodo. Ahmad Usman muke so Awe do makiya na bana sai mun danna kwado. awe do makiya naga Ahmad Usman nan Maza bayan ka dodo. fannin ilimi mu zaɓi wanda zai gyara wannan Ahmad Usman muke so. harkar noma da kiyo aishi ya gaji wannan to Maza bayan ka dodo. to ya maganar tsaro a ransa dama tana nan Ahmad Usman muke so. youth empowerment skills and acquisition wannan Maza bayan ka dodo. tintini mun kafa ta sai ku zo mai kwando Maza bayan ka dodo. Ahmad Usman muke so Awe do makiya na bana sai mun danna kwado. zaɓe na tumin dare mu ba za mu sake yi ba Maza bayan ka dodo. da hankalin malam ba za a sai da kai ba Ahmad Usman muke so. mun samu mai kishin mu babban kifi ba wai ba to Maza bayan ka dodo. ya saba taimako gun jama'a kuma gaida baba Ahmad Usman muke so. fito manya da yara ran
kwado. Maza bayan ka dodo. Ahmad Usman muke so. Awido makiya na bana sai mun danna kwado. Dan magagwanin ku shi bai san yaudara ba. Maza bayan ka dodo. Shi mai halin kwarai abun godewa ku duba. Ahmad Usman muke so. Ya san aikin ku bi shi ba zai muku gardama ba. Maza bayan ka dodo. Jama'ar awe ku ta shiga yaro kafi babba. Ahmad Usman muke so. Kuma jama'ar kiyana lallai in za ku duba. Maza bayan ka dodo. Ku bar tsintsiya ku kyale lema ku ɗauki kwando. Maza bayan ka dodo. Ahmad Usman muke so. Awido makiya na bana sai mun danna kwado. Waccan tafiyar tsiyar ba zan yarda aje da ni ba. Maza bayan ka dodo. Kowa ya biyo mu ai ba zai yi da na sani ba. Ahmad Usman muke so. Tafiyar mu ta hankali ce ba wai tafiyar fada ba. Maza bayan ka dodo. Ba sara babu suka sannan kuma babu zamba. Ahmad Usman muke so. Katin zabe ka yanki naka ka fito ka zaba. Maza bayan ka dodo. Ahmad Usman babba shine zai take kwado. Maza bayan ka dodo. Ahmad Usman muke so. Awi